aikata zinace-zinace ba kafin auren ku, wala a tsakanin ku ko da wani daban. Domin binciken da muka yi akan ku sun nuna ba ku taba jima'i ba. Wannan abin ayaba ne. Zan kuma so da kar ku yi takeici da na sani ko tunanin hakan ne jawo matsalar ku. Domin mutane da yawa suna faɗar hakan na cewa rashin samun experience din jima'i kafin aure abu ne da jawo matsaloli irin waɗanda ke fama da su. Zan so ku san da cewa wannan maganar da mutane ke faɗa sam ba haka bane. Domin a addinance, likitance da kuma kimiyyance duk sun tabbatar da jima'i kafin aure abu ne da ba shi da kyau ko kaɗan. Domin ko a kimiyyance da akwai wani bincike da aka yi kwanakin nan da yana ma'auratan da ba su taɓa yin jima'i ba kafin aure da sun fi samun gamsuwar jima'i da kaso 20, rashin mutuwar aure da kaso 22, zaman aure mai daɗi da fahimtar juna da kaso 18, kun lafiyar jima'i mai kyau kuma da kaso 15. Likitan ya ƙara da cewa to yadda ku kame junan ku ne muku fatan ku samu mafiya da duk abubuwan nan da binciken ya nuna. Sannan ya ce amma na kuskuren ku sosai akan yadda duk da wayewar ku kai sakaci da abu masu muhimmanci da ya kamata a ce kun sani sosai kafin zuwan daren farkon naku. Idan kuma kuna ganin kamar rashin kamala ne kusan tun kafin auren ku, to zan ga muku da cewa ba kamala bace, wannan duhun kai ne. Duhun kai ne kuma da ba ku kaɗai ya jawo irin wannan matsalar ba, ya jawo mutane da dama masu irin tunanin ku. Ku tuna kamar yadda ba za ku yi aure ba idan ba kuɗin ɗaukar ɗawainiyar auren da ta bayan sa, to bai kamata ku yi aure ba tare da sani akan abubuwan nan biyu da suka shafi jima'in ku ba. Domin jima'i na cikin jigon aure, ilimin jima'in kuma da lafiyar jima'i ita ce jigon jima'in shi kuma. Likitan ya ɗora jawabinsa da cewa sannan lafiyar jima'i da ilimin jima'i babban kundi ne da bashi da shafin ƙarshe. Za ka yi ta ƙara sani a cikin sa kullum ne iya neman ilimin ka akan sa da kuma yin ka da shi. Amma akwai matakai na farko akan su da ya kamata ka fara sani tun bayan sanya ranar bikin ku da kafin shafa fatiyar ɗaura auren naku. Misalin abubuwan da ya kamata ka fara sani akan lafiyar jima'in ka ya haɗa da shin baka da wata cuta da ta shafi lafiyar jima'in, ko baka taɓa jima'i ba da akwai cututtuka da yawa na jima'i da za su iya kama ka ta hanyar mu'amala da mutane. Sannan yaya karfin azzakarinka da jinkirin kawowar yake idan ka sashi a mizanin lafiyayyun mazaje. Wayannan sune tambayoyi biyu da ya kamata ka san amsar su akan lafiyar jima'in ka kafin auren ka, idan dai har baka san ranakun daren farkon ka ya zo da damuwa. Kuma hanya mafi inganci da zaka samu amsar su ba ta hanyar yin jima'i bace kafin auren naka, ta hanyar zuwa asibiti ne musamman domin a bincike hakan akan ka. Abu ne mai matukar muhimmanci yin hakan